Dauda. Kai ne haka? Ni ne. Kai. Ya gani? Allah bai yi da ni ba. Ka koma haka. Wallahi, alhamdulillah yanzu abin da ya sa ka gamu. Yanzu na aiki a kamfanin mahaifinta. Kusan ni ne general manager gaba ɗaya na kamfanin. Shine na ce bari in zo in ɗauke ka kai maka je karka taya na aiki. Wallahi kwa shi kenan wallahi. Wallahi shi kenan yayi daidai wallahi. Yau babu wani abu da za ka karɓa ne? Ba komai ba komai. Kun ba. Mu tafi kawai. To shi kenan. Mu tafi kawai. Mu je bismillah. Mu je. Ina za ka je? Ina za ka je? Na bar aikin. Ka bar aiki wa kake ka bar aiki? Wa kake wa bayanin cewar ka bar aiki yanzu? Shine ana aikin ka fito za ka yi nace na bar aikin. To, na bar aikin. To wace hujja? Saboda ba tun shekara nawa ina aikin nan ba wani abin da na tsina na nan. Yanzu nawa ake bin ka to? Yo na ake bin na ni aikin nawa ne? Aikin nawa kai? Aikin nawa ne? Ni kake kai na ga ma ubanka. Na ga ubanka in kana da wani abu da za ka yi kai na bar aikin. Ni kamara? Na mari banza. Ni kamara dai. Dan nawa? Kai tsara wallahi kai ni fa nan na fa zo nan wuya. Dauda. Ka ƙara mata sunana. Ka ƙara mata sunana. Yanzu ne Dauda. Wa Allah kana Dauda mai. Daidai. Ni kamara dai. Na mara. Kai fa kana ne.